Hauwa'u Millennium and General Enterprises shine zaɓinku domin samun atamfofi kamar irin su Super Wax, Sheraton, Java Holland, Cote d'Ivoire, Swissless da kuma gyale. Shaddoji ne kowanne kala, sannan muna da takalma da jakunkuna na mata akan farashi mai sauki, siyan ɗaya ko sari, inda muke a number 6 of Saye Plaza, Ibrahim Tayo Road, Kasuwan Bacci, Kaduna, ko kuma reshikanmu da ke Central Market Kaduna, Kawo Kaduna da kuma Zaria. Kar ku bari a baku labari. Hauwa'u Millennium and General Enterprises shine zaɓin.